farko za mu so ka gabatar mana da kanka. To sunana Haruna Sardauna daga karamar hukumar Fatiskun Dogoni North. Kana neman shugabancin jam'iyyar APC, shugaban matasa na jam'iyyar APC na nan jihar Yobe. Kafin wannan lokacin waɗanne irin mukamai ka rike a cikin jam'iyyar nan ta APC? A jam'iyyar APC a gwamnatance ni tsohon babban mataimaki na musamman ne na gwamnan jihar Yobe, na tsohon gwamnan jihar Yobe Ibrahim Gaida. Kuma bancin wannan na rike matsayi da dama a kungiyoyi kama daga kan kwamitin yakin neman zaɓe na honorable mai malabu, wadda ni ne PRO na youth wing na wannan zone namu Zombi. Kuma bancin wannan ya naɗa na a mukami na SA, ya sake naɗa na a mukami na SSA nasa na ɗaukan hoto, wanda a yanzu kana presently ina kai. To zuwa yanzu da kake neman wannan shugabanci na matasa na jam'iyyar APC, idan muka kalli abubuwan da ke faruwa a tsakanin gwamnati ko kuma zaɓaɓɓun 'yan siyasa da kuma matasan sukan yi ƙorafe-ƙorafen cewar suna yin zaɓe, amma bayan sun yi zaɓen kuma ana bule su da hayaki ko kuma su ce an bule su da ƙura, mota ta tafi ta bar su. Waɗanne irin tanade-tanade ka yi wa matasan, duba da cewar kai ma matashi ne? Kamar yadda in ka ji matsayin da na bayyana maka daga farko, matsayi ne wanda na rike a layin yada labarai musamman ta kafafen yada sadarwa na zamani, wanda a wannan layin mun yi tsari matasan da suke wannan yankin sun amfana a gwamnatance, sun amfana a jam'iyyance, sun taka wani mataki wanda a yanzu kanan da yawa daga cikin su suna rike da madafun iko, wato ana shan roman demokradiyya, suna kurɓar roman demokradiyya a ƙarƙashin gwamnatin jam'iyyar APC. Babban abin da ya bani sha'awan fitowa takara neman shugabancin matasa na jam'iyyar APC shine na fuskanci matasan da ba a wannan kafafen suke ba su da wani tsari da zai taimaka. Wato na gane cewar ma bayan binciken da muka yi mun gane cewar ma ba fa laifin shugabannin da suke samun mulkin bane, laifin ummul aba'isinsa daga cikin matasan ne ba su da haɗin kai, ba su da tsari, ba su da wani abin da zai ba su tagwammashin cewar an dama da su ɗin ma. Babu wani abin da suke na taimakawa masu mulkin wajen yadda za su haɗa kansu kawo tsarurrukan da za a taimake su. Wannan dalilin ne ya sa muka karkata akalar tafiyar da muke zuwa kan matasa. Daman layin matasa mun saba a ƙungiyance, a jam'iyyance muna yin gwagwarmaya domin kallon cewar mun kawo tsarurrukan da zai taimakawa matasanmu a siyasance. So wannan shine ya bani sha'awar cewar ya kamata mu fito takarar shugabancin matasan jam'iyyar APC, ba don komai ba saboda mu zo mu gabatar da tsarurrukan da zai taimaka wa gwamnati da kuma matasan wajen daidaita tsakaninsu, domin a kawo tsarurrukan da za a taimaka wa matasan su amfana da yadda da ake cewa suna tura mota ƙura yana bule su. Wannan ba laifi ba da 100% na shugabanni, gaskiya laifi ne na matasan, saboda shugabanni in ka ji an ce maka mutum shugaba ko wakili, kama daga kan shugaban ƙasa zuwa gwamna zuwa shugaban karamar hukuma, mutane ne waɗanda abubuwan al'umma ne da yawa a gabansu, wadda ba zai ba su daman su kau da kai wajen wani abu guda domin su kalli cewar sun kawo tsarin da za su taimaka ba. Amma ku matasan kuka haɗa kai kuka kawo abubuwan da ya dace, kuna da tsari, kuna da haɗin kai, to zai sa waɗannan shugabannin kun rage musu aiki, su ma idan suka tashi za su kalli sauƙin abin da za su yi muku idan ku kuka yi tsarin kuka kawo. So wannan shine a takaice. Idan ka duba wasu sassa na arewacin ƙasar nan, kusan za a iya cewa duk lokacin da aka zaɓi gwamnati akan fito da tsare-tsare har ma ta ware wa matasa wani kaso na cikin kunshin gwamnatinta. A nan jihar Yobe an yi haka? Idan ka zo ka jihar Yobe, gaskiya mu a tarihi tun shigowar demokradiyya ba mu taɓa kallon gwamnatin da ta zo ta ɗebi matasa dungurungun ta saka su a gaba. Da matasan suna tafiya a baya ne, amma ita wannan gwamnatin gaba ɗaya a gaba ta saka su. Ba mai girma gwamnan jihar Yobe ba shi da wani tunani da ya wuce wani abu za a ƙirƙira ko kuma wani abu zai ƙirƙira domin ya inganta rayuwar matasa
a siyasance, a gwamnatance. Shi yasa lokacin da ya samu dama ya gayyato matasanmu waɗanda they are academicians, ba politicians ba, ba 'yan siyasa ba ne, malaman makaranta ne. Ya ɗebo su masu ilimi da ƙwazo, ya kawo su cikin siyasa ba don komai ba saboda su zo su ba da gudumawa. Kuma gwargwadon hali wannan hanyoyi da ya biyo an samu ci gaba, domin a yanzu kan matasan da aka ba su irin waɗannan dama da nake gaya maka a gwamnatance sun cire mu matasa a kunya, sun nuna cewar sun cire wa shakku a shugabannin da suke tunanin bayowa dama a matasa masu ƙarancin shekaru irin. So a yanzu kan nan dai ɓangaren jam'iyya ne matasa ba su da wakilci, shi yasa muka yi yunkuri muka taso domin mu kalli cewar matasanmu sun samu wakilci a jam'iyyance ta yadda za su ba da nasu gudumawar a siyasance. Tun da ka yi maganar matasa a yanzu ba su da wakilci, idan ga duk mai bibiyar kafafen yada labarai musamman na zamani zai ga yadda matasa suke nuna jin daɗin su wajen ganin ka fito neman wannan kujera, shin a da waɗanda suke rike da wannan mukami ba matasan ba ne? Gaskiya ne. Wato shugaban matasa na jam'iyyar APC ma a yau ba an maida babu kujera. Ba a san da kujeran ba sai da na fito nema, sannan ake tambaya waye ne shugaban matasan jihar Yobe na jam'iyyar APC. Kwata-kwata ba a san shi ba saboda ba matashi ba ne na ɗaya, kuma baya kusantan al'amuran abin da ya shafi matasa, wadda in ka ji an ce matashi ana nufin daga shekara 18 zuwa shekara 35 ya yi nisa zuwa shekara 40. So amma wanda yake kan shugabancin akalla ba za mu kira shi da youth ba, sai zai mu kira shi da baban youth, saboda mutum ne wanda in ka ɗauko shekarun shi ka danganta da na matasa ma ya haifi matasa. So shi ma ba zai kusanci abin matasa ba saboda iya tsoron kada reni ya shigo ko kuma wani abu sai ya koma gefe, baya jibantan al'amuran abin da ya shafi matasa, ɓoye kansa yake, ba a san da akwai wannan kujerar ba sai da na fito. Kasan kuma Hausawa suka ce wai tun yau ake gyara gobe. So mu Allah ya taimake mu a daman da muka samu a yau din mun gyara gobenmu. Wannan dalilin ne ya saka matasa suke mana kyakkyawan zaton cewar idan mun samu wannan dama za mu kawo tsare-tsare waɗanda za su taimaka musu, kamar yadda a baya ni tsohon ɗan jam'iyyar adawa ne wadda daga bisani na canja sheka bayan zaben shekara ta 2015 zuwa wannan jam'iyyar, wadda a wannan lokacin da na shigo wannan jam'iyyar akwai abubuwa da dama wanda muka kirkira domin a taimakawa matasa, wanda daga ciki ina ɗaya daga cikin ni ne ɗan autan gwamnati da ta shuɗe saboda babu mai shekaru na, kuma ba ma SA ba ne ni a wannan lokacin, ni SSA ne. Waɗannan tsarin ina ɗaya daga cikin mu muka kawo shi kuma mu muka amfane sa, da yawa matasa sun samu dama. Da aka shigo wannan gwamnatin ma mun kirkiri waɗansu tsararruka a layin da muke, wanda a yanzu kan nan muna da SA kaɗai ya kai guda 37. Muna da wadda a da a cikin SN akwai mai shekara 20 ba, amma a da sai dai kalli mai shekara 60, 70 zuwa 50 ya yi karanci, dai mai shekara 45. Amma yanzu komai da komai waɗannan tsararrukan ya taimaka, muna da offices da dama a ƙarƙashin tsararrukan da muka kawo. So ana tunanin mu ba mutane bane masu son kansu 100%. Mutane ne wanda muka raba son kan, rabi muna son kanmu, rabi muna son matasa. So suna kyautata zaton idan mun samu dama 100% za mu jawo matasa a jikinmu. A cikin bayanan da kai ka nuna da yawa mutanen al'ummomin jihar Yobe ko kuma ce 'ya'yan jam'iyyar APC ba su san da wannan kujera ta shugaban matasa ba a cikin jam'iyyar APC, sai da ka fito takara tukunna sannan mutane ma suka fara tambayar da can akwai wannan kujera a cikin kunshin shugabancin jam'iyyar APC. Kana ganin yunkurin da matasa suka kasa yi na kwata wa kansu yanci shine ya jawo irin waɗannan abubuwan kamar yadda kai yanzu ka fito? Matasa gaskiyar magana bisa tsarin da ake gudanarwa ne irin na baya ya haifar da irin wannan matsala.
saboda shugabanci din musamman da aka ce bangaren matasa, in ka ji an ce matasa a siyasance mutane ne waɗanda suke da mahimmancin gaske, domin kusan su suke ba da kashi cikin 70 cikin 100 na yawan hidima da ake yi wa siyasa. Kaga mutane ne masu muhimmanci, so bangaren da ya shafi shugabancinsu bai kamata ana ba da dama a wani mutum ɗaya ko kuma wasu 'yan kaɗan su ba da irin wannan damar ba. Ya kamata a baiwa matasa dama, ko kuma a fuskanci me matasan suke so, kuma a fuskanci suwaye ne masu neman matsayin, ya waɗannan suna da capacity da za su iya rikewa. Amma a bayan kawai irin a kirawo mutum ɗin nan ne kawai a ce ka kawo kwatan stadium leader, an baka kujeran, ko kuma aka kira wata al'umma, so su kuma wanda suke kallon shi zai amfani da muryansu, ko kuma wanda zai amfani shi za su kawo, ko da bai shirya wa karɓan wannan matsayin ba. Na ɗaya abin da na lura, shi kansa gaskiya bai ma san me matsayin ba, aka ɗauka aka bashi, bai shirya mata ba. Yanzu kamar ni da na fito nake neman wannan matsayi, na shirya mata, na shirya wa matasa, na shirya wa gwamnati, na shirya wa jam'iyya. A yanzu kanan ina da tsare-tsare wanda zan taimaka wa gwamnati wajen rage mata wahalhalu a bangaren matasa. Na shirya wa jam'iyya wajen yadda zan rage mata wahalhalu matasa. Na shirya wa matasan kansu wajen yadda zan rage musu wahalhalu na rayuwa da suke fuskanta a siyasance. So wannan shine gaskiyar magana. Rike mu position irin na matasa din yana bukatar shiri. Kar a baiwa mutumin da bai shirya ba, bai da tsari, bai da masaniya akan position din, kawai ka ɗauko shi ka bashi shekarunsa ya wuce. So dole za a fuskanci irin waɗannan matsalolin, sai ya kasance ofis din ba za ta amfani gwamnati ba, za ta amfani matasa, ba za ta amfani jam'iyyar ba. Duba da yanzu kusan za a iya cewa zaɓuɓɓukan nan na shugabancin jam'iyya ya riga ya kankama, kuma an ce ya yi nisa, saboda an riga an yi zaben gundumomi wato ward, sannan an yi na local government, yanzu kuma ana kan harin na jiha. Akwai jihohin da, wasu jihohin a arewacin Najeriya, ko kuma ce a Najeriya gaba daya, sun zaɓi tsari ne na fidda na consensus, wasu kuma suka zaɓi a fita filin zaɓe a yi zaɓe. Jihar Yobe na ɗaya daga cikin waɗanda suka zaɓi wannan tsari na consensus. Ta yaya kake ganin wannan zaɓe zai kawo ka ga nasara? Mu muna hango nasara a bisa yanayin tsarin, kamar yadda ka faɗa. Jihar Yobe jiha ne, jihar zaman lafiya, ba siyasa ba. Ko me ake yi mu a cikin zaman lafiya muke yin sa. Kuma tsari na consensus kamar yadda ka faɗa, an yi a gundumomi wato ward. Haka ne. In ka duba gwamnan mu mutum ne wadda ilimi da basirarsa yana amfanar ƙasa ne gaba daya. Yana da lokaci, yana da tsada a wajensa, inda yana da isasshen lokaci da zai iya gudanar da yadda aka yi a wasu jihohin, amma sai naɗa kwamiti domin a samu a wuce salin kalin. Mutanen nan da suka yi duka 'yan jam'iyya ne, aka zo aka zauna, kuma kowa ya yarda, saboda mu masu biyayya ne. Haka aka yi na ward, haka aka yi na local government. Amma ka san tsari na siyasa, shi tsari na siyasa, idan ka ji an ce ward, local government suna ƙasa da state daga nan ne umarni yake tasowa. Idan ka zo ka za ka yi canji, kar ka yi canji daga inda complaint yake tasowa. Administratively complaint yana tasowa ne daga ƙasa, directives yana tasowa daga sama. In ka canja tsari daga sama, wato kamar ka canja ƙasa ne, saboda waɗanda suke ƙasa su ne masu ladabtar da na ƙasa, su ne masu ba su umarni, su ne masu taimaka musu, su ne masu kaza. Tsarin da aka canja daga sama shi ne zai taho har zuwa ƙasa. Wato idan aka canja esco na sama, aka samu canjin tsare-tsare, wani yana kujera kaza ya koma kaza, wani yana kujera kaza ya canja kaza, wani kuma an canja masa zuwa kaza, wani an canja masa zuwa kaza. So tsarin da ake bi din za a samu canji. In ka duba gaskiyar magana, mutane suna kuka game da yanayin tsarin da ake tafiya. Jam'iyyar ba ta motsa siyasa. In ka duba an ajiye jam'iyya a gefe, da ƙungiyoyi ake amfani, ko kwamiti. Idan lokaci ya zo, maimakon jam'iyyar ta rage wa shugabannin waɗansu hidima, a'a, sai dai gwamnatin ta ƙirƙiri wasu kwamiti da wasu abubuwa da za su taimaka mata. Ya zama jam'iyya ba ta da wani amfani. So
a jam'iyyance dai in ka duba babu wani taro ko wani mitin ko kuma wani abu da ake domin rarrashin 'yan siyasa ko kuma wani, kawai dai mu by nature jihar Yobe mu jam'iyyar APC a jinin cikinmu ne, ba wai ra'ayi ba wai abu ne wanda ya dace mana kuma muke yi uwa ɗaya uba ɗaya a dunkule. Ko ɗan PDP ne in ka kalle sa a Yobe jam'iyyar APC yake, yana yin PDP ne saboda a ce ana yin siyasa, amma mu uwa ɗaya uba ɗaya ne, jam'iyyar APC ne sak a jihar Yobe, kuma ita ne cibiyar jam'iyyar APC na Najeriya ma, saboda daga nan ne central nervous system na jam'iyyar APC na Najeriya gaba ɗaya ma, kwakwalwan brain boss din yana nan. Ko da jam'iyyar ne ta lalace za ka kalli daga kasar nan ake ɗaukan wanda zai sai wanda in ka kawo misali yanzu haka gwamnan jihar Yobe gwamna ne mai ci, amma kwamitin rukon jam'iyyar ta aka kalli ta lalace, shi aka ɗauko saboda an san cewa akwai jinin jihar Yobe a jikinsa, wanda a yanzu kan yana kokarin yin injecting din wannan tsarin a Najeriya gaba daya, wadda a yanzu kan nan inda PDP mutum ne ita da kanta za ta nemi ta shigo jam'iyyar APC saboda yadda ya tsara jam'iyyar PDP kanta inda mutum ne, ina mai tabbatar maka da za ta shigo cikin jam'iyyar APC saboda yadda gidan ya yi kyau, yadda ya gyara cikin gidan, wadda a yanzu kan nan ka duba mutane suna harsashen daman nan da aka bashi ya ɗora jam'iyyar a setin da za ta iya shekara 100 tana mulki a Najeriya, domin duk wani ɗan jam'iyyar hamayya da ka sani na ƙasar nan a yanzu kan nan ya ajiye makamar yakinsa. Misali akan Femi Kayode, ka duba irin kalubalantar jam'iyyar APC da yake, irin abubuwan da yake faɗa, babu irin aibanta jam'iyyar da bai ba, amma yau gidan ta yi daɗi, ba daga windo ba daga kofar gida ya shigo da kudu ya zo shi aka karɓe shi a jam'iyyar nan. Ka duba gwamnoni, akwai gwamnonin da ina mai tabbatar maka haƙuri ma aka ba su saboda kar abin ya zamanto a ce kamar ma tsafi ne ko wani sihiri, a'a sirrin yadda jinin al'umman jihar Yobe yake ne. Allah ya albarkace mu da dukkan abin da muka zo za mu zo mu tsara, kuma wannan shugaba namu Allah ya masa baiwar da lokacin bayyana ta ne, yana da baiwa amma koyayyar baiwa, wadda a da muna rubutu muna faɗa muna cewar shine sirrin nasarar jam'iyyar APC a zaben shekara ta 2015. Wasu ba su san menene ummul aba'isin samun nasarar ba, amma mu mun sani, sai yanzu Allah ya kawo lokacin da dukkan al'umma na duniya suka fahimci cewar shine sirrin samun nasarar, kuma a yanzu kan nan ma shine zai zama sirrin samun nasarar jam'iyyar a shekara ta 2023, amma yanzu ba mai musu, dadi ana musu. Jiya ne Najeriya ta cika shekara 61 da samun yancin kanta, sannan jihar Yobe ita ma ta cika shekara 30 ne ko da samun yancin kanta. Wani saƙo ne da kai ga al'ummar Najeriya da kuma al'ummar jihar Yobe? Alhamdulillah, na ji daɗin da ka bani da kamun wannan tambayar. Najeriya ta samu incin kai yau shekara 61, jihar Yobe an kirkire ta shekara 30. Gaskiyar magana, in ka zo ka a Najeriya, matasa suna ɗaya daga cikin rukunin al'umma da suka ba da gudumawa wajen kallon samun incin ƙasar nan. In ka duba irin su Tafawa Balewa da dai sauran waɗanda suka ba da gudumawa daga ɓangaren kudu da yammacin ƙasar nan, dukkansu a shekarun samartaka suke wannan gwagwarmayar samar da yancin kai, wadda tun da aka samu yancin kan nan kuma matasa ne akan gaba wajen kallon cewar an samar da dukkan nasarar da aka samu a wannan ƙasar. Rashin sa'a guda ɗaya da aka yi shine zuwa demokradiyya a Najeriya, sai ta faɗa hannun yan jam'iyyar PDP, wadda jam'iyyar PDP ita ne ummul aba'isin karya daraja da martaban matasa, wadda sai da matashi ya kai matakin da ba shi da wani relevant a siyasance, ba shi da wani muhimmanci, ba shi da wani abun nan, sai zuwan jam'iyyar APC ne ta gane cewar idan ana so a gina kasar nan sai an kawo matasa. Shine shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi maza ya kirkiri wani doka na not to young to rule, wanda ta rage tazarin shekaru masu shiga mulki domin a baiwa matasa daman shiga, wanda da aka kirkiri wannan abun aka baiwa karfin gwiwa a matasa da suka nemi mukami a wannan lokacin cikin kashi 100 kashi 30 duk sun samu. Da ba su da karfin gwiwa shiga, da ba za mu samu 2% out of 100 ba, amma muka samu 30%. To jam'iyyar APC ba ta gamsu da 30% din ba, tana so ta kalli matasa sun yi dominating din ko'ina,
sai ta ce to inda tana so ta yi wannan din sai ta kawo shi cikin wannan tsarin cikin jam'iyya, saboda jam'iyya shine zai ba da tsani a kundin tsarin mulkin Najeriya. Babu wata kungiya da zaka shiga kai takara ko kuma wani abu ka zama shugaba sai ka shiga ta jam'iyya. To shine aka dawo da wannan tsarin a jam'iyya, wadda dalilin haka karkashin mai girma a kwamitin riko wadda gwamnan jihar Yobe Honorable Mai Malabu ne yake jagoranta, karkashin ofishin youth leader na kwamitin barista Ismail Ahmad ta kirkiri national conference, wadda a wannan national conference din nima memba ne daga ciki. Muka gayyaci dukkan masu gudanarwa na wannan gwamnatin, kama daga kan shugaban kasa, gwamnoni, minista har izuwa commissioners. Muka gayyace su, muka gaya musu ga kudurinmu ga abin da muke bukata. Kuma a wannan lokacin kwamitin riko ta yarje mana da cewar za ta ba wa matasa kaso, wadda bayan wannan ba mu daddara ba muka sake kafa lobbying committee, wato kwamitin lallaba da rarrashi na shugabanni da suke rike da madafun iko. Muna bin office wanda mun fara da kan ofishin vice president, domin shugaban kasa ya gama mana komai ya amince. Mai girma gwamnan jihar Yobe ya je ya gabatar masa da kudurin da muke bukata kuma ya amince da shi. Mun je mun samu vice president, mun je mun samu senate president, mun je mun samu speaker, mun samu SDF sakataren gwamnatin tarayya, mun samu wasu daga cikin gwamnoni da kuma wasu mukarraban gwamnati. Mun gabatar musu ga tsare-tsaren mu, kuma mun samu assurance 100% za a baiwa matasa waɗannan dama. To gaskiyar magana, jam'iyyar APC tana yin iyaka bakin kokarinta wajen kallon ta dawo da martaban matasa da aka lalata shi lokacin da jam'iyyar PDP ta karɓi mulki a 1999, lokacin da demokradiyya ya dawo na karo na biyu ya samu gindin zama a Najeriya. Wannan shine nasarar da dai zan faɗa a taƙaice dai. Yanzu a gurguje menene sakonka na ƙarshe ga ga shugabannin jam'iyya da kuma masu gudanar da zaɓe? Sakon da zan isar wa shugabannin jam'iyya, suna mana kallon mu 'yan ƙungiyar youth agenda a matsayin abokanan gaba. Kada su ɗauke mu a matsayin abokanan gaba, su rungume mu a matsayin 'yan uwansu, saboda mu ba mu kafa youth agenda da sunan don mu kalubalanci wani ko kuma don mu zo mu ci fuskan wani ba. Youth agenda mun kafa ta ne a jihar Yobe ba don komai ba sai don mu zo mu kare martaba da muradin 'yan uwanmu matasa a jam'iyyance, a gwamnatance idan muka samu dama. Kuma youth agenda, kada ku aibanta mu da cewar mu ba masu biyayya bane. Babu wanda ya kai mu biyayya. Muna biyayya a tsarin da ake tafiyar nan, saboda babu wanda ya kai mu moranta. Yau in ka zo ka kama daga lokacin gwamnatin Ibrahim Gaidam zuwa yanzu, waɗanda aka saka a gaba duka masu cin gajiyanta ne. Hashim Nuhu mai neman ciyaman fati shi yake wakiltar matasa a jam'iyyance, babu mai ƙasa da shekarunsa. Haruna Sardauna ni mai neman takarar shugabancin matasa a gwamnatance, babu mai shekaru irin nawa, ni nake wakiltar matasa a wannan lokacin har izo a kawo yau. Kuma duka biyayya ne da gudunmawar da muka bayar yasa gwamnati ta ɗauki wannan dama, ta ɗauka ta bamu. Sa'annan a yanzu kan nan ma idan aka ɗauki wannan dama aka bamu, za mu gudanar da abubuwanmu ne bisa tsarin biyayya da a shugabanni, kama daga kan shugabanni na gudanarwar gwamnati zuwa jam'iyya da kuma stakeholders, dattawanmu da dukkan wani wanda yake da ruwa da tsaki. Mu ba masu tawaye ba ne, ba masu nuna rashin da'a ba ne, mu masu biyayya ne 100%. Saboda haka su kwantar da hankali, su rungume mu a matsayin 'yan uwa. Mun zo mu kawo gyara ne, mun zo mu kawo gyara ne da tsarin da zai taimaka musu, da kuma tsarin da zai taimaka wa gwamnati, da kuma tsarin da zai taimaka wa shi gwamna kansa, wanda yake da manufar inganta rayuwar matasan jihar Yobe.